Professor Isa Alifantami kowa ya san cewa lokacin da ya minista ko ka ji Allah ka san cewa yayi aikin shi da ya kamata. Ba wai muna yaban shi bane saboda wani dalili, saboda mun san cewa gaskiyar magana kenan ya abin da ya kamata. Yana daga cikin mutanen da suka generating ma Najeriya kuɗi a ministry ɗinsu. Ministry ne wanda bata cika kawo kuɗi ba, amma a lokacin da ya minista ya kawo kuɗaɗe da yawa. Sannan kuma a lokacin shi an yi a ƙara kuɗi na kira da kuma data da sauransu, amma ya tsaya tsayin da kakar a yi. Har ma ya fara kawo wani abu ana ce mai Starlink ne ko mai sunan shi, saboda a koma amfani da shi saboda a samu sauƙin data da sauransu. Sai gashi yana sauka aka yi aka ƙara kuɗin data da kuɗin kati. In kati ma bai aiki ba ka gani a jikinka. Sannan kuma na uku shine a lokacin shi ya kokarin yadda za a yi kowa a zama cewa an samu NIN number, wanda NIN number nan da a ce an tsaya an yi abin da yake so yanda ya dace, wallahi da maganin tsaro da matsalan tsaro yayi sauki. Da a ce an bi abin da ya so a yi da an samu sauki. Kasashe da yawa da abin da suka yi suka magance matsalan tsaro kenan. Bare taɓa yiwuwa kai sata ka sha lafiya ba saboda an san bayananka, amma ba sai an yi abin da ya dace ba. To yanzu malami ya tsaya takarar gwamna ya zama laifi. To matsalan shine idan ya zo ya yi gyara ba za a ga gyaran ba, amma yana yin kuskure sai ya zama laifi.